bakwai kai mana ranaku su bakwai gashi a yanzu kwana bakwai muka yi na ta yin gane dama an tafka tsautsayi sau bakwai kamar wasa a kwana bakwai aure a kai na kwana bakwai abin da rabbi Allah ya kaddara to fa dole sai an yi kwana bakwai. Na san ka gaji barin jin kuma abinci ko? Ba shi kawai da shi na kawai. An bar shi fa kace. Me ke faruwa na ga ka shigo ba an da shi a fuskar. Ka gaya mu ko na bata maka rai ne? Kar ka manta. Yau kwana bakwai ina kewarka. Ina cikin farin ciki akan cewa za ka dawo min yau. Gashi kuma na ga ka dawo min da bacin rai. Na ganka cikin wani yanayi. Inda akwai abin da ne maka ka faɗa. Dan Allah ka gaya min abin da ne maka. Bisa gani. Menene wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi. Abin da zaka saka min da shi kenan. Ka rasa abin da zaka saka. Musamman da muke da kai. Saka yadda zaka yi mu. Wannan takaici da miye kama kin gan shi nan tunda abin da ya faru kuka yake yi ba abin da yake man sai kuka. Duk wannan abu taruwa za a yi hakuri tunda aikin gama ya riga ya gama. Ni dan takaici ma ko duba takardar ban ma san ko saki nawa ya mata. Kuma abin takaici shi ma ya mai da zuciyarsa kamar ta mata in kai man magana sai kuka. Dan Allah ina neman afuwa. Abin da ne na riga na yi shi. Na san na yi kuskure ban kyauta ba. Ina neman a yafe ma. Dan Allah a neman man afuwa a gurin ita kanta Aminatu. Ni ba ta yi min laifi ba. Har ga Allah kawai dai Allah ne ya kaddara lokacin rabuwata da ita yayi. Wannan abun ni kawai ina so gaba ɗayan mu ɗauke shi a matsayin kaddara. Kaddara? Saboda kaga ba ta ganin ka ko? Da bakin bindiga aka tsira ka ko da wuka sai sun aikata abu kuma daga baya sai su fada kogin nadama. Ni da ma sai da ce a malam ba zan zo ba me zan zo in ita ma tana can tana kukan ta ki ta gaya mana komai. Dama yaran zamani haka suke sai sun yi abu kuma su zo su yi da na sani kuma kiyaye. Kai irin ta. Ni dai zan tashi in tafi. To Hajji hakuri ne za a yi hakuri. Shi ma a bashi hakuri. Ba komai. Allah kyauta. Ba komai. Na gaba dan wannan ya riga ya faru. A gaskiya Musa ina ji a raina kawai rayuwata ta zo ƙarshe tun da Amina ta bar gurina. Sai ka yi haƙuri domin haka Allah Ubangiji yake da ikonsa.
sai dai mai fatan wannan abu Allah Ubangiji ya sa ya zama maka silar shiga aljanna. Musa, ban taba tsammanin cewa akwai wata kaddara da za ta raba ni da Amina ba a rayuwata. Sai gashi abin ya zo mu bagatata ba tare da na shirya masa ba. Haka ne, ka san Ubangiji subhanahu wata'ala yakan jarraba bawansa da duk inda ya so. Wannan shine dalilin da ya sa dukkanin musulmi ya zama dole ya ɗauki kaddara. Haka ya sa Ubangiji yake faɗa cewar ba za ku taɓa yin imani da ni ba tare da na jarrabe ku. Sai dai mai fatan kawai Allah ya sa mu dace. A gaskiya ni dai abin da nake so. Ya kamata a ce mun ɗau wannan abin a matsayin kaddara ko kuma jarrabawa, amma wannan matakin da ka ɗaukar wa kanka abu ne mai wahala. Wato kaddara ta zo a lokacin da ban shirya mata ba. Ina mai tabbatar miki da cewa wannan hawayen shi ne kada abin da zai iya sassauta ma abin da yake damuna a cikin zuciyata. Na yi maka alkawarin insha Allah zan mai gurbinta, zan yi maka abin da take maka hamma indinka. Tabbas ba na tantama akan cewa zaki iya kokarinki, amma zai bada na daina damuwa. Wani abin ba zai bar raina ba, musamman idan na tana irin yadda Amina ta ci gaba da kallo na da wannan abin da ita da iyayenta. Saboda tsawon zamana da ita ba zan iya tuna wata rana guda da taimakon wani abu da ya bata min rai ba. Tana matuƙar kyautata mu, dukkan abin da nake so tana yi, abin da duk ba na son sa tana iya ƙoƙarin ta daga ta kiyaye. Amma duk da haka gashi bata tsira ba, sai da wannan abin ya zo gifta, hakan ta zo ta faru da ni da ita. Kai, ina ma a ce ban san ka a rayuwata ba. Yanzu shi kenan na zama silar rugujewar haɗuwarku da kai da Amina. Ki bari, dakata, ki daina wannan maganar. Kar ki amfani da kalmomi na ki ɗauka cewa ba na son ki. Ina son ki da gaske kuma ina ƙaunar ki, kuma insha Allah wannan abin ba zai bani matsala da ni da ke ba. Zan ci gaba da rayuwa da ke daga nan har lokacin mutuwa, kuma insha Allah babu wani abu illa iyaka wannan abin da ke damuna. Ba zan miki ƙarya ba, ban san ranar da Allah zai yi min ba, amma ina roƙonsa Allah ya gaggauta kawo min sauƙi. Allah shine masani sirri, shi yasa lokacin da zan daina jin wannan abu a raina. Amma ki haƙuri, ki bana na ji da ni abin da nake ji ni kadai, kai ki sa shi cikin rayuwarki. Tashi ki zauna. A kwana bakwai a kai tarjama kashe duniya da sauran kallo. Zama da duniya duk a kwana bakwai a kai ban kwana. Tun da abin nan fa ya faru mana, ta ƙi cin komai, ko ruwan shayi ta kasa sha a gidan. Amina, yanzu haka za mu da ke? Abin da nake so ki fahimta Amina shi ne,
kaddarar da ta haɗa ku da Alhaji Ali ita ce yanzu ta raba ku. Ya kamata ki haƙuri, ki daina wannan kukan. Abba ba yin kaina ba ne. Yamma ni ban san lokacin da kuka yake zuwa mu ba. Amma Abba ku yafe mu. Ku yafe mu Abba. Ki daina faɗa mana irin wannan maganganun. Kina nufin san da yake maki ya fi namu ne? Yanzu da ya ga ba ki da sauran amfani a gurinsa ba ya jaji ko ba ya da mana da ke ba? Ko kin fi son shi da mu ne? Ni dama jikina ya bani mala. Tun da ya auren nan ya ga ita ba haihuwa take ba, ni na san abin da zai yi baya ke. Ya isa kajiya. Amina, abin da nake so da ke, ki tashi, ki tafi ki je ki alwala, ki sallah raka'a biyu, ki roƙi Ubangiji. Kin ji ko? In Allah yadda da sannu wannan abin zai bushe daga zuciyarki. Ni ma kuma ina nan da mahaifiyarki muna nan muna taimaki addu'a. In Allah yadda za ki ji gushewar wannan abu. Allah ya miki albarka. Sai ka ce dan autan maza ki zauna kina zubar da hawaye. To menene a ciki abin da ya hada ya raba? Allah da ya hada ya raba. Ya isa haka ka ai mun biyu. Ya isa haka ki. Ni abin da yake min ciwo malam. Kawai ki samu a gaba kina kuka a kanki aka fara sakin aure? Sai addu'a. Sai addu'a. Ya zuljalalu kai bakwai, kai yo sama har sau bakwai, kai yo kasanta har sau bakwai, kai aljanna kai da har bakwai, kai yo na da gida har bakwai, kai da mai na ta so wajen bakwai. Alhaji Ali, abin da yasa na ce mu ƙara samun lokaci saboda ina da tambayoyi, ina son samu ƙarin bayanai akan wannan abu. Duk da yake ya lalace ba zai gyaru ba. Malam, don Allah ku yi haƙuri. Ba da wata kalma da zan iya gaya muku bayan wannan kalmar ta ce ai haƙurin tun daga kanku mahaifanta har ita kanta Amina. Tambayar da nake so maka, wai shin menene laifin Aminatu da har sai da ya kai ka sake ta? Malam, sai dai kawai in ƙara tuna maka abin da ka riga ka sani. Kamar yadda ka sani komai na rayuwar nan kaddara ce. Tun fil azal ina rubuce alhul mahfuz. To muƙaddara haɗuwata da Aminatu kaddara ce. Kuma kaddara ta sake raba mu da ita. Wannan abin kawai mu bar shi a matsayin wani boyayyen al'amari. Allah ne kaɗai ya san menene dalilin da ya sa na rabu da ita. Ali, abinda nake so ka fahimta shine da abin da ka gani a duniyan nan ba yiwuwa sai da dalili. Ina maka magana ne ka fahimce ni a matsayina na mahaifinka wanda na haifi ya na baka ita, wanda zaman da kuka yi ina ganin ya wuce kwana ɗaya, kuma ko da kwana ɗaya kuka da ita ina da haƙƙi in tambaye ka. Alan, a tsakanina da mahalicci zan gaya maka gaskiyar abin da na sani a zamantakewa ta da ita. Ban santa da hali ko guda ɗaya mummuna ba. Ba na jin Amina tana da matsala da wani mutum zai guje ta da ita. Ban san wannan ba. Ban san komai mummuna game da Aminatu ba bayan kyawun halaye. Wacce magana da na faɗa ta kaddara ita ce kawai ta fara kan Aminatu da ni kaina. Allah ne kawai ka ƙarshen zamana da ita, don Allah ya mun afuwa, amma ba ta da laifi, ba ta yi mun ba. To shikenan, tunda na yi ka gaya mun abu bai yiwu ba, na bakka lafiya.
Zuljalalu kai bakwai, kayo sama har sau bakwai, kayo kasanta har sau bakwai, kai aljannin gida har bakwai, kayo na da gida har bakwai, kai damina ta zo watan bakwai. Malam ne ya tafi, mahaifin Aminatu. To me za ka gaya min? Bayan ka yi gaban gabarar kanka ba kai mami shawara ba, ka je ka saki matar ka yar mutunci ka ɗauko kyalkyal banza. Umma dan Allah ki haƙuri, wannan abin kaddara ce kawai, ni kaina ba a san raina hakan ta faru ba. Ya za ka ce ba a san ranka ba? In ita bata san abin da ka rubuta ba, ai kai ka san abin da ka rubuta shi ba kai mami shawara ba. Ka je ka ɗauko kyalkyal banza gashi ka zo kana haɗi man wai kai ma ba haka kaso ba. Umma dan Allah ki haƙuri, ba na son ki saka wannan abin na ɓacin rai a ranki. Ke mai ci gaba da damin ki, kin ga ba isasshen lafiya gare ki ba. Ma hakan ta tabbata, ai ka san hakan za ta tabbata. Ko tunda ka je ka ɗebo ta baka zo kai mutane shawara ba. Kuma an tambaye ka dalili ka ce kai baka sani ba. Ki dai haƙuri dan Allah, ni dai ina neman afuwarki. Ai min afuwa dan Allah, ki haƙuri. Wannan kaɗan kenan daga sharrin matsafa, su sa kai abu kuma ba a hayyacinka ba. Sannan su kame bakinka kuma sai yadda suka yi da kai. Amma duka da haka zan yi maka addu'a, sharrin da suka je ka ciki Allah ya maida masu abinsu. Ki min addu'a kawai. To Allah ya shirye ka. Allah ya saka alkhairi. Kai mana ranaku su bakwai, gashi a yanzu kwana bakwai muka yi mai na ta yin gane dama. An tafka tsautsayi sau bakwai, kamar wasa a kwana bakwai, aure a kai na kwana bakwai, abin da rabbi Allah ya kaddara to fa dole sai an yi Yau ban ji ka ce komai ba. Ki haƙuri, na manta, na Allah tunamu. Ka manta. Yanzu so kake ka ce mun ladan yau kenan, yau mala'ikun rahama sun manta da ni. Ni na isa? Na isa in zo mala'ikun rahama su manta da ke a cikin lissafi? A matsala da aka samu, wannan miyar taki tun da na fara cin tuwon nan gaba daya sai ta sani dina manta komai, don haka a yi min afuwa tuna min do Allah. To ai dama abin da nake son ji ka faɗa ke da gashi ka faɗa. A wallah. Yarmana. So nake in ji ka raba. To a inda idan wannan ne tuntuni na riga na yaba miki, saboda ina fara cin abincin nan kin san me fara zuwa raina? Na gane wannan sirrin shine dalilin da yasa ni bana iya fita majalisa. Ka san dan ne abincin kana ce in baka yaba ba na jin daɗi. Ai dai Allah dai ya kawo, wato Allah ya kawo nisan kwana, Allah ya bada jajircewa, Allah ya karo zakin hannu kuma. Amin. No, ai Salis ba matsala. Na kusa fitowa insha Allah. Yanzu za ka gani. Waya kake? Yi mana, kin san ne in uzuri na tashi fitan nan. Wato ƙarshen dacewa a duniya bai wuce mutum ya sami mace ta garba. Ƙarshen dacewa shi ne mace ta samu miji na gare duniya da lahira. To muna godiya ga Allah subhanahu wataala. Menene sakonki na ƙarshe ko in ce wani guzuri zaki bani tun daga shi fita? Guzuri na gare ka shi ne zan da tunatar da kai idan ka fita ka nemo mana halaka, ka guji hanyar haram, saboda za mu iya zama da yunwa amma ba za mu iya juran shigan cikin azaba a lahira ba. Zancen ki dutse, domin kuwa babu abin da ake gudu kenan, kar a je a saba lamba, domin duk wanda ya je wa Allah da zanibi an ce duk musulmi zai shiga aljanna, amma ba a shiga da zanubai. In ka je sai an kankare zanubin, in ka ci sa'a ko wanda kai mai zalunce ka aka biya bashi ka haye to, amma fa in dai aka samu zanubin nan ya dororo to fa sai an kankare shi, sai an shiga dan babbake mutum tukun da an cire masa zanuban kafin a bashi damar da zai shiga aljanna. To kin ga ban fata haka. To ko haram Allah yana yafa laifin komai, amma ba ya laifin da kai ka zalunci wani sai kuma shirka da shi. Na gode Allah da ya bani matar da take sai tana layi
kuma ko da zan dan bauɗe in karkace za ta sani hanya. Kin gana da panel bita aiki nan a gidana. To ai ya zama dole in tunatar da kai saboda dacewar mu da ubangiji shine muke nema. To Allah ubangiji ya samu dace. Amin. Alajin Allah da Rasulu. Sallallahu alaihi wasallam. To ai ne sabu. Kina da. To ai lafiya. Assalamu alaikum. Sadduba. Sai tanka. Sau da yawa na so ki gane idan aka ƙara aure ana samu kiga an samu makari sai kiga in Allah ya taimake mu sai kiga an samu haihuwa din kin ga watakila hakan zai iya bada dama a san cewa daga ina ma matsalar take. Haka ne ba wai mu mata ba ma son kishiya ba ne, matsalar shi ne da zara kun kara aure sai ku zo ku yi watsi da war gidar kuna nuna mata bambanci shi ne kawai abin da ya sa mata sukan. Haba Aminatu, ayin Allah yadda ni ba zan zamo daga cikin irin mazajen da kike faɗa ba ne. Ke da kanki kin san cewa ni ina da bambanci da su kuma ba wani dalili da zai sa ni in juya miki ba. Ke hasali ma ni abin da na ƙudurce a zuciyata duk mata da zan aura sai na bayyana mata irin matsayinki domin gudun kar ma a samu matsala ke ta zo ta ɓata miki. Haka ne, na san ka bana jin ka amma bari dai mu ga zuwa lokacin. Kina nufin har yanzu biki da ba? Na shaide ka kan dabi'unka amma kaga wannan baka taba yi ba, kaga ko sai lokacin ya zo zan tabbatar da haka. To amin, in Allah ya da zan baki mamaki ban ga wani dalili da zai sanya ni in juya miki baya ba. Ki kwanta da hankalinki insha Allah. Yau dama mun yi magana da Musa abokina, Musa likita. So mun yi da magana da shi akwai wani likita da zai haɗa mu da shi, wani likitan gani ne ba mamaki ma zai daɗa taimaka miki in Allah ya taimake mu sai kiga za a iya dacewa ta nan bangaren an samu da matsala. Kula ta yanzu na san ta sani mu je a ɗauka mai ta kurɓa. Malama Amina ya gida. Lafiya da ya hanya. Alhamdulillah ya kowa da kowa. Alhamdulillah lafiya ka. Masha Allah. To, da farko na san tun kafin in zo duk wani bayani a kaina ya riga ya gabata. Dan na daɗe ina so in zo kuma yanayi na tafiye-tafiye shi yasa tun a da ban zo ba. A yanzu da na samu kaina na ga ya kamata kuma na samu labarin kin kammala idda. Shi yasa na zo domin in gabatar da kaina. Abin da nake so in ƙara tabbatar miki shine ni fa al'amarin nan bana so a ɗau lokaci don so nake in yi kwaf ɗaya in ga na adana ki a gidana shine samun natsuwa ta irin yadda na samu labari na kyawawan halayenki. Na san duk mijin da ya aure ki zai samu cikakken farin ciki kuma shi kanshi wanda ya rabu da ke na san haƙiƙa zai yi nadamar yin hakan don rabuwa da mace irinki akwai kuskure. Na fata zan samu haɗin kanki fiye da yadda nake tunani. Ba komai Allah ya samu dace. Gaskiya ina so ƙara tabbatar da ke da kwana bakwai. Aminatu. Haba Aminatu. Waye wannan kika zo kika tsaya da shi da tsohon daren nan fi sabilillahi. Waye wannan ko waye wannan? Wannan shine tsohon mijina. Wannan shine Bala wanda zai aure ni. Mi kana ana magana kana wani gyar babbar riga me haka? Me haka? Yanzu abin da zaki min kenan. Aminatu ki ka kato ki tsaya da shi kina magana har kina min magana zaki aure da shi. Wuta! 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 Bari zuba ruwa.
Me ke damun ka? Gaba ɗaya jiki na kaikayi sun na rufe ido hannu kamar an waɗa min wuta. Sau nawa kake yin wanka? To ina kokari don da juma'a sati ɗaya ina yin wanka sau ɗaya in tafi masallacin juma'a. Wataƙila idan ka buɗe za ka tuna da wanda ya kawo maka wannan abu. Fitsarin ne da ka ce a yi a kawo ka auna ni sai na yi ma hadda kashi saboda ka tantance. Amma kai baka da hankali. Ba mu da hankali dai. Na lura lallai idan baka auna mini fitsarin nan ka ga me yake damuna ba. Yanzu nan zan kashe ka da tafi. Me gadi? Za a yi ta. Ciki za ka yi ko waje za ka yi. To ai shine na ce baka yanke ni ba. Soyayyar bakuwan nan fa ta zama tabarma ta nan naɗe min zuciyata gabaki ɗaya. Ita bakuwa ta zama lauje, ta zama takofi, ta zama zamira. In ma an yi sa'a ta fito, to zuciya za ta yanke. Zo mu je kawai na raka ki. Da ko da karki. Za ka iya bari jaki ya kaho, za ka iya jira falwaya ta ganye? Daga cikin ku wani mai karfin hali ne ya tura yanzu? Soyayya sala a bai aure. Yes! To zan ja maka kunne. Wannan da yake ganin sa shine shugaban mahaukata na garin nan. Ne kika ga bazawara a garin nan wacce tafi kowace wulakanci shine ya sako ta. Na ga alama na yi bakin mahaukata biyu. Suga ke! Me warin ga wasa ne cika mun ciki ce wallahi. Ko me warin ga sharu ne ka shauna abu. Wannan shiri zai rika zo muku ne duk ranar Juma'a misalin karfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna kararrawa a tashar GWANJA TV. A kwana bakwai a kai tarjama a shi duniya da sauran kallo. Zama na duniya duk a kwana bakwai a kai ban kwana. Kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai. Ya Zuljalalu kai bakwai, kayo sama'u har sau bakwai, kayo kasanta har sau bakwai, kai aljannar gida har bakwai, kayo na da gida har bakwai, kai damina ta zo watan bakwai, kai mana ranaku su bakwai, gashi a yanzu kwana bakwai muka yi.